Amina gidan karamci nana sai da tuna ku ne kurewa. Amina gidan karamci nana ya nana sai da tuna ku ne kurewa. Amina nana ya kafi mun takimu ya Allah na kai ka san abin da ke cikin ruhina ka sa sirrin baitika akan harshe na da na ce zara rai yayo motsawa Allah kayo salati ga na farkon karshe wannan da shi muke yi waso ko yaushe sa'ali ashabu su ne reshe a karkashin inuwarsu muke tafakewa. Amina gidan karamci nana sai da tuna ku ne kurewa. Ta'ala rabbi kara bani yawa na waƙe wacce shugabar kyawawa wacce ta kurewa Fadimatu Batula na isarawa kuma ban san ki ba amma na san kirkinki keke ba na kwarai ki ba mai dogon baki ba kya bambanci ke a mulkinki kece kurewa. Amina gidan karamci nana sai da tuna ku ne kurewa. Shan tijjani da na kira ka sai na ji bani gausi ina da kai waye zai ture ni ina da madiyarwa ina zakutar da ni ga murtala ga shuga jale tudun dafawa. Assalamu alaiki sayyada Fadima assalamu alaiki sakira Salima assalamu alaiki allawiya mama yau yaron nan hono ne ki yau dubawa. Amina gidan karamci nana sai da tuna ku ne kurewa. Salamu alaiki zara karshen girma salamu alaiki sayyada masuma salamu alaiki Fadima yarda da sanki kar da nai taɓewa. Fadima ke ci kurewar duk zance mai san ki zara wallashi zai yodace makinki umma wallashi zai lalace na san wahala ko da shi zai karewa. Amina gidan karamci nana sai da tuna ku ne kurewa. Na tuno Hassanaini sai kaunar ki ta karo ya ta hau motsi wani abu zai faru take na koma yaro na hau daro da makamin ki kawai yake ta canzawa sai da ba kama ba balle a kwatanta sai da ba suna ba balle a furtata sai da tuna ba siffa ba balle a nuna ta kuma kin wuce dukkan furtawa. Amina gidan karamci nana sai da tuna ku ne kurewa. Girman da aka baki ba Hauwan ba girman da aka baki ba Maryam ba kuma ba wasu masu tarin zinare ba dan ke naki daban ne ba irin nasun ba shalele ce makura kun ji koma waye da an ce umma ba a mata iyaye ita ce ake waso saman koma waye ba wani girma in ba na ta kurewa. Amina gidan karamci nana sai da tuna ku ne kurewa. Autan shehi na muke yake ta rikewa Aminu cecen yake ta yabawa Umar na gajali da ke rabewa Haruna Ittihadu kallamu Musawa Autan faira kalin shehi shi manawa Musa Ahbabu sayyada Halima sayyada Hasina sayyada Rahamar ma ga Adamu Hono shi yake ta yabawa. Amina gidan karamci nana sai da tuna ku ne kurewa.